wallahi kanshin kori nake ji. Kori? Ni na sa, ni na fesa. San ɗazu baka ji ba sai yanzu. Yanzu ke kika sa kori? Aha. Ke kika sa kori? Aha. Yeah, what's wrong with that? Hajiya ce ba take sa abinci ne fa. Kori fa da ta sa ne ba yake kanshi ba ya ji. Ni kaina na ji kanshi. Ni kwarin da na sani turare ne. Da Allah ban da mansa. Ban sani ba. Ba za ki sani ba, ai ba ki taba zuwa gidan ba. Okay. Yanzu da Allah kike sa kori? Kori mate yana nan. Ni na sa. Kori mate. To amma tsaya, kina da sabulun sa. Ina da shi da Allah ka tsaya kin na adam. Ina da sabulun sa. Yanzu tsaya ki. Kin gane ko? Dan Allah dan Annabi ki tsaya a matsayinki. Ba kawai sai kin yi ƙarya tukuna za a so ki ba. Kowa da ya riga san curry dai powder ne da ake sa a cikin abinci, wanda ake ci yake sa ƙanshin abinci yake sa daɗin abinci. Yau zan yi magani. Kin daɗe kina ma iskaci amma daga yau za ki je. A'a ka banni. Dan Allah ki. Allah ka banni. Matan nan bata san da bawo. Amma zan nuna mata yanke. Hello? Hello? Yawa. Inspector, kai ne? Da Allah, I need 2 police. Policemen guda biyu. Wata yarinya nake so a yi min discipline ɗinta. Shit. Ya kazi. Wani Allah tambaye ki da Allah. Wai ki da Allah MTN da ko Econet. Allah kiyaye. Ne global call nake amfani da shi. Global call. Da Allah bai zo Kano ba tukuna na Abuja kawai yake aiki. Wawa. To sawa na ya kai mun connecting ɗinsa daga Abuja. Zuwa Kano. Yes. Ni a cikin wata ce. Ina zuwa. It's true. Kina yana. Kina!